warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci a cikin sabon bidiyon mu na demonstrating akan yadda aka yi ka cire sabon updating da application ɗin MT5 suka yi na aro ɗin nan. Mutane da dama suna complain a kai yadda za ka cire shi. So insha Allah yanzu za mu nuna wannan aro ɗin ga su a nan wajen ba in demonstrating ɗin shi da kowa zai fahimta. Misali wannan aro ɗin ga su waɗannan aro ɗin nan to su muke magana insha Allah zan da cire su yanzun nan. Idan ka shigo a cikin MT5 naka a nan wajen za ka yi clicking kan screen ɗinka a kowane waje. In ka yi clicking zai fito maka da wannan circle ɗin gashi wannan circle ɗin wanda shine setting ɗin da aka shiga ka canza time frame naka ko ka shiga ka adding ɗin wasu indicators da sauransu haka dai da kusu. So in ka shigo cikin nan wajen ga wani abun nan a nan wajen insha Allah setting ɗin nan gashi wannan setting ɗin gashi shi aka yi clicking wannan setting ɗin ka yi clicking kan shi insha Allah da ka yi clicking kan shi zai kai ka nan wajen ya kawo ka nan wajen za ka duba ga message ga setting a nan wajen. A cikin setting ɗin nan za ka duba inda aka rubuta trade history ga yana a nan wajen a rubuta trade history I think ga yana gashi nan gashi a rubuta trade history gashi nan wannan shi aka yi ka clicking gashi a rubuta trade history. So shi aka yi clicking akan shi da ka yi clicking akan wannan gashi wannan ɗin nan da ka yi clicking akan shi sai ka clicking ka cire wannan good ɗin yana a good ne misali na a good ne sai ka clicking sai ka cire good ɗin da ka cire shi za ka yi back. In ka yi back kun ga ya fita da yana nan wajen da akwai shi a nan wajen ai da akwai shi a nan wajen da akwai shi a nan da nan idan ka je ka yi wani order haka ko kuma alama abun nan zai nuna maka a wajen to yanzu kun ga bashi. Wannan shine simple way da ake cire wannan aro ɗin. Ina fatan kuma kowa zai fahimta. Allah ya sa mu dace Allah ya rufa asiri. Sannan kada a manta a yi mana like a yi subscribing kuma a yi sharing ɗin bidiyo ɗin.